wani ma an ka duba ya ce ga musulun din nan sai ka tara satin can ya dawo daga Iran. To Iran musulmin kirki ne in ka cire ahlus sunnan Iran din? Ba su ne suka yi suna wajen zagin sahabbai ba? Ba su ne suka yi suna wajen yarfa da zagin na Aisha ba? Musulunci yabawa musulmin yayi, yabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulunci yayi, ubangiji yayi, yabawa na Aisha Allah yayi. To wanda ya zo yana zagin annabi ko yana zagin alkur'ani ko yana zagin musulunci, shi kuma yabawa ce ko zagi? Ɗabi'ar musulmi ko ta kafirai? To jama'a ga tambaya tsakaninmu da Allah, kar wani ya faɗi abin da bai yarda da shi ba. Tsakaninmu da Allah tun da muke da Sheikh Ismaila Idris da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da su Sheikh Usman bin Fodio, tsakaninmu da Allah akwai ɗan shi'a? Akwai ɗan shi'a? Kujerar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta Iran ce? Ta shi'a ce? Mutum ya hau kujerar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce duk inda aka ga munafiki ahlus sunna ne, to Allah ya isa. Ahlus sunna ne munafiki ko shi'a? Su waye suka kashe Sayyidina Usman? To suna so su cusa ra'ayi, saura kwana 4 ko 3 wai a fito ai zanga-zanga wai yunwa ta kama mu. To ani dai ba zan yi addu'ar yunwa ta zo ba, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai sahabin da mahaifiyarsa ta ki cin abinci dan ya musulunta, ya ce ki ci abinci, an jiya baki ci ba, shekaran jiya baki ci ba, ya ce kin ga da za ki zauna ki ci har ki mutu, a dawo miki da rai ki sake kin ci ki mutu, a dawo miki da rai ki sake kin ci ki mutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan bar musulunci. To me yasa kuke jira shi'a ya ce muku ku yi zanga-zanga wai kun ji yunwa? Wallahi kafin su Shagari su zo, kafin su Sardauna su zo, kafin su Abacha su zo, akwai munasaba daban-daban da mutanenmu na Hausa suke wa yunwa kirari. Sai a ce yar malisuwa yunwa aka taibai da, yunwa yar gusau an taɓa yi da lokacin Sardauna aka yi, lokacin Tafawa Balewa aka yi, yunwa yar gusau lokacin General Muhammadu Buhari aka yi. Ashe dama an taɓa yunwa? Ba a taɓa yin yunwa ana neman ƙasusuwa da ƙirgi a dafa su sha wuta a ci a Maka, ba a taɓa yi ba. To shi kenan idan aka sha wahala sai kiristoci masu jin haushin musulun da shi'a masu jin haushin musulun da munafukai masu jin haushin musulun sai su ce ku fito ku yi zanga-zanga. Allah ka rushe zanga-zanga.